بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله ونبي الأمي صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum al'ummar duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu Kogin Asiri TV. Ci gaba da bibiyar mu a wannan gida, ana yi mana subscribe insha Allah. Muna fitowa da manya-manyan asiri, manya-manyan laƙani, fitattu, gogaggun laƙani da Allah Ubangiji ya ba mu ikon sani, kuma muke fitowa da shi cikin wannan gidan dali mai albarka domin 'yan uwa amfani da shi a ƙaru da juna, saboda mu gudu tare mu tsira tare. To a yau ga mu ɗauke da wani sirri kamar haka. Mallaka ce baƙar mallaka ce fa baƙa. Mallaka ce ta rufani, wanda in dai wannan mutum ya haɗa wannan mallaka ta hatimin rufanai, to fa alfarmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala Allah ubangidanka ka mallake, wala Allah matarka ka mallake, wala Allah budurwarka ce, wala Allah mijinki ne, to me fitar da shi daga cikin wannan sarƙan sai yayi da gaske. Ya mallaku kenan, ba wacce ta isa ta yi aiki a lalata wannan aiki, ko kuma ce ba wanda isa yi aiki wannan mallaka da kai masa ya lalace, ko mallaka da kika yi masa ya lalace. Mallaka ce sata izin, mallaka ce mai ƙarfi, mallaka ce ta azo a gani. Wannan ikon, wannan aiki da ikon bi iznillahi alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ana sa sunan mijin ne kawai a cikin nan gurin. Ana samun sabon allon ƙarfe, allo 7 ake nema, na allon ƙarfe guda 7. Ana zuwa rana ta farko sai a rubuta wannan hatimi da wannan bismillah, ga wannan abin da ke ga bismillah sallallahu ala nabiyil karim, sai a rubuta, sai a sa wannan hatimi, sai a sa sunan mijin a nan ranar farko kenan. Sai a ɗora allon akan wuta, sai a rinka jan farko in aka fara aikin za a yi ya ƙaharu 3313, za a yi hamun saƙaƙun halamun yassun, hamun saƙaƙun halamun yassun, hamun saƙaƙun halamun yassun, shi ma za a yi 313. To rana ta farko kenan, sai ka yanka zakara ɗaya ja. Rana ta biyu shi ma za ka yi haka, amma ba wannan allon ƙarfe da kai aiki da shi yau za ka ajiye. Rana ta biyu za ka ɗauki wani allon ƙarfen ka rubuta, ka ɗora akan wuta kai wannan aiki. In ka gama a sake yanka wannan zakara ja, haka kwana 7, rubutu alluna da guda 7, hatimin guda ɗaya. Yau a rubuta a wancan, gobe a rubuta a wancan, jibi a rubuta a wancan. Wannan ana ajiye su. Ranar da aka gama na 7 ɗin sai a wanke su a sha. Ita wacce aka yi wa aikin a bata ta sha. To ana fara aikin ne misalin ƙarfe 11:30 na dare, amma ba a so aikin ya haura ƙarfe 2:30 na dare. To don haka 'yan uwa a jaraba wannan aiki, mujarrabin ne, kuma sannan 'yan uwa a rinƙa yin bincike, mutum ya san matsalarsa kafin ya ce zai mallaka ko ya ce zai wani abu. Saboda rashin bincike ka gane menene yake tafiya, za a je a yi aikin baban giwa, sai an je an buga aiki akan wani aiki, haka sai aiki haɗe cakuɗe ku ka rasa ganin mustajaba, ka rasa yadda aka yi. To wannan shine matsalar da take faruwa. Don haka 'yan uwa, ubangiji Allah ya bamu ikon gabatar da wannan sirri kamar yadda aka gaya, tunda duk bayanin da aka yi gashi nan an yi dalla-dalla. Alluna 7 ne, hatimi ƙafa 7 za a rubuta, kullum za a sa ɗaya hatimi ƙafa 1 tal ake rubutawa a jikin alluna. Na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, har kwana 7, kuma zakaru 7. To wannan mallaka ce sata izin, mallaka ce wallahi. Mallaka wanda sunan wanda za a sa a cikin nan ɗin ma a tabbatar an buga sunan, an fitar da adadin sunan ne za a sa, amma ba gundarin suna ba a sa ba. Mallaka ce kalfiyan, mallaka ce ta abin mamaki, dan da kazaran an fara aikin zai kwanta rashin lafiya, tashin da zai da soyayyar ki zai tashi. Ran da aka gama aiki, aka gama yanka, ranar zai warke. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ubangiji Allah ya bamu ikon aikata wannan sirri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.